Za ku saurari labari mai ilmantarwa tare da fadakarwa, tare da ni mai gabatarwa, Ibrahim Sa'id Ibrahim, a cikin shirinmu na darasi mai suna Karamar Ƙarya. A cikin wani unguwa mai cike da jama'a, akwai wani yaro mai suna Salim. Salim yaro ne mai fara'a, amma yana da wata mummunar ɗabi'a guda ɗaya, yawan ƙarya. Duk lokacin da ya yi kuskure sai ya nemi hanyar da zai boye gaskiya. Wata rana, mahaifiyarsa ta ce masa, "Ya Salim, ɗauki wannan kudin ka je shago ka siyo burodi da sukari." Salim ya karbi kudin ya tafi. A hanya, ya ga wasu yara suna wasa da kwallo. Sai ya tsaya yana kallon su. Daga baya, ɗaya daga cikin yaran ya ce masa, "Zo ka yi wasa da mu kaɗan." Salim ya manta da abin da aka aike shi, ya shiga wasa da su. A cikin wasan ne kudin da mahaifiyarsa ta bashi suka zube daga aljihunsa, amma bai lura ba. Bayan lokaci mai tsawo, sai ya tuna da sakon da aka aike shi. Ya sa hannu a aljihunsa, amma kudin sun bace. Nan take zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi. Ya fara neman kudin nan a ƙasa, a gefen hanya, har ma a inda suke wasa, amma bai same su ba. Sai ya tsaya yana tunani. Idan na je gida na faɗi gaskiya, mama za ta yi fushi. Sai Shaiɗan ya sa masa wata dabara a zuciya. Ya ce a ransa, zan ce wani ne ya kwace min kudin. Da ya isa gida, mahaifiyarsa ta tambaye shi, "Ina kayan?" Salim ya sauke kansa kasa ya ce, "Mama, wani mutum a hanya ya kwace min kudin da ƙarfi." Mahaifiyarsa ta kalli fuskarsa sosai, ta lura da cewa maganarsa ba ta fito daga zuciya ba, amma ba ta yi gardaba da shi ba, sai ta ce kawai, "To Allah ya kiyaye, gaba ka yi hankali." Salim ya ji kamar ya tsira, ya ce a ransa, ai ƙaryarta ta yi aiki, amma bai san cewa ƙarya ba ta taɓa ƙare mutum har abada ba. Ranar gaba, washe gari, wani maƙwabcinsu ya zo gidan, ya ce wa mahaifiyar Salim, "Jiya na ga Salim yana wasa da yara da yamma." Nan take mahaifiyar Salim ta fahimci komai. Da dare, ta kira Salim cikin nutsuwa, ta ce masa, "Ya Salim, ban yi bakin ciki don kudin sun bace ba. Abin da ya bata min rai shine kayi galya." Salim ya yi shiru. Mahaifiyarsa ta ci gaba da cewa, "Da ka faɗi gaskiya tun farko, da na yafe maka, amma ƙarya tana sa mutum ya rasa amincewar iyalansa." Wannan magana ta shiga zuciyar Salim sosai. A karo na farko, ya ji nauyin ƙarya fiye da nauyin rasa kudin. Idanuwansa suka cika da hawaye. Ya ce, "Ki yafe min mama, na yi kuskure." Mahaifiyarsa ta ce, "Na yafe maka, amma dole ka koyi darasi." Darasi ya fara bayyana. Daga wannan rana, Salim ya canza. Duk lokacin da ya kuskure sai ya faɗi gaskiya ko da zai sha fada. A hankali, mutanen gida suka fara sake yadda da shi. Bayan wasu makonni, mahaifinsa ya ba shi wani ƙaramin aiki a shago. Saboda wannan karo, Salim ya zama mai gaskiya kuma abin dogara. Wata rana, wani ƙaramin yaro a unguwa ya yi ƙarya domin ya tsira daga laifi. Sai Salim ya kira shi ya ce, "Ka ji, ƙaramar ƙarya a yau, gobe tana iya zama babbar matsala." Yaron ya tambaye shi ta haya. Salim ya yi murmushi mai cike da kunya ya ce, "Domin na taɓa gwadawa da kaina." Darasi: ƙarya tana iya cata mutum na dan lokaci, amma gaskiya ce kawai take kare mutunci har abada. Ko da kuskure ya faru, fadin gaskiya ya fi saukin gyara fiye da boye laifi da ƙarya.